danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum Rabina nan ku ce mata bako ne ya bullo. Ke ni wani labari ya same ni mai ɗacin ji ba na lauba. An ce min auren ki za a yi ba kuma ni ne mai gida ba. Bayan na kawo sadaki da kayan aure ba kaɗan ba. Kin san ko fa guda ya raɓe ki to zai sha kotar magirbi. Ai halin ku na mata sai shiru guguwa ba ku san ɗakin uwa ba. Ana iya yin shuka ku tuge ta ko ba ta samu jikon ruwa ba. Haba zaki baban sakalci mai ba zan maka jefar gokiya ba. Kai kama alkawarin mu nan ka sha kurmin ka kawai gwanina. Dan Allah kai dariya mani isa masalama mai gidana. Burina karkin amana kai ne reshen murmushina. Sanatti kamar na ɗau adashi an yafe zubin ba sai na yau ba. Irin kalmomin nan suke sa in kasa rufe kofar gidana. Ke wancan wane ne na same shi ba kwaɗo ba kunkuru ba. Domin na kula yayi nisa amma baki bari yin murmushi ba. Haba yayana ne na ƙauye yana ta kira na ban fito ba. Na nuno ka na ce kai ne mijina ya zo shi ku gaisa bai gani ba. Ni kam zan yi fushi da halin ka dan ba ka yaba kokari na. A'a dan Allah ki yafe ni kete alkyambar gidana. Ki ce Allah ya taimake shi da ya ji zuwan reshen tabarya. Dan har na yi waya da Yakubu ya je shi ya ɗaukan gatari na. Dan Allah kai dariya man farin gaye ango na Rabi. Kana burge ni da murmushin ka buhun kauna ka girmi tumbi. Dan Allah ki gaida baba ki ce zan je ƙauyen Mujibi. Ki mata albishirin na dawo akwai tsarabar mudun magarya. Oyoyo da zuwa Habibi yau ga ango ga amarya. Alheri ya kori zamba gobe akwai wankin tukunya. Ni ina aka kwana da shirye-shiryen ban so in yi goggo ƙarya. Dan mu yau fenti muke yi da ni da suka yi radi mai wushiriya. Ka san aure babu fashi kawuna ne bai iso ba. Kudade ma sun dangaza mun kamar ne magana ban yi ma ba. To me yana kike mun bayani da ko ba shi ban ciyo ba. Akan ki ina iya rusa danga in tura gini ko ban gani ba. Ba ni so in saka ɗawainiya tausayin ka nake je mai gidana. Irin ku ake sawa a aljanna ba da tsanancin bincike ba. Ba ta fi ki aika sai a karba in ba na tafi kasuwa ba. A'a dan halaka ki ambato yanzu nake maganar ka nima. Ka wani bebe sa turare in ji kurma. Ke kwata bana foda ba turare ba ne lalle kin koyi gulma. Nan nan naki inda garinmu ne Allah sai na saki noma. A'a idan can ka kai ne a fasa bikin nan ba da ni ba. Abinda ka kawo sai a mai so shi ba zan rayu a karkara ba. Ke da Allah ni wasa nake yi ba can za ki rayuwa ba. Babban siti zan aje ki ba za ki ji kanshin kokiya ba. Sadakin ma gashi nan a gona ta ya ni mu kirga murmushi na. Kai dama fa ina da magana Allah ya sa ga ka zo. Samarin nan kullum suna zuwa ba na so a kaɗe ka gwarzo. Sadakin nan kawo in kai shi tun da jimin mu yana da tozo. Ran asabar sai ai bikin nan da yamma a kawo ma amarya. Kure da
na Sambisa ba. Babban yaro, babban yaro, tinkin babban yaro. Ina malam mai allo, duk garin nan kowa ya sani. Ban za ka sami kira cikin gidana? Corruption. Ni ba na son wani shishigi liti. Hangen dala ba shiga birni ba, abinda babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai hango shi ba. Da ba a san asalin angulu ba da sai ta ce daga Misra take. Wannan ita ce Apple 20+. Da shi ke yin Twister. Da shi kuma nake yin Instagram. Kai da mala, zo nan da ka gaishe ba ka gaishe shi ba ubanka bane? Wallanta ne. Kamfanin 3SP TV masu kawo muku daɗaɗɗen waƙoƙi don gamsar da ku. Ta je gida ina neman kaliyaliya na shirya kawai mu je Sambisa ai aure. Wannan karan sun tanadar muku da wani katafaren fim mai dogon zango wanda suka yi mishi suna da Angon Sambisa. Ƙarya ne. Sambisa ne sai ka je. Ni ba zan je ba. Angona? Zance na zo mana. Dan Allah ki daina danganta sunanki da nawa. Haba Sweety sai ka ce ba dan zamanin nan ba. Angon Sambisa shiri ne da ya kunshi ban dariya, zolaya, barkwanci da kuma shiririta. In banda ya mu baba, ina shi ina neman yar Fulani banda shiga sharba shanu. Ka mana shaɗi tsakanin mu da yaron nan. Shaɗi ba naka bane. It's a safe condition. Angon Sambisa. Aldagus, ga ruwan nan a ina nan zuba. Ko zuba kai. So uku ana samun gidan mu bom. Kana zaune kana cikin kwanciyar hankali dai ka ji bule ya wuce ta kunnen gafiya. Angon Sambisa na fasihi hazikin daraktan Abubakar S. Shehu. Angon Sambisa inda Zainab Sambisa take saita wa yamu baba notocin kansa da suka kunce. I am not that kind of a girl that you can boss and brag and go scot-free. What is a worse for a wise? Shirin Angon Sambisa mai dogon zango yana nan tafi. Ku kasance da 3SP YouTube channel don samun gamsassun shirye-shiryensu. Ku yi subscribing din channel din sannan ku danna kararrawa saboda samun shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Mu ne masu cinikin mutuwa. Inda ka taya kuma na siyar wallahi sai ka ɗauka. Ba a soyayya dole. Kawai ka je ka shirya aure ba fashi kuma kwana biyu na Wannan shiri na Angon Sambisa zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da karfe 6 na yamma daga ranar 24 ga watan 3 na shekara ta 2020.